2023 APC kurar mu takace jere Satomi a gaida da ligwar zo inuwar talakawa rar na jere Satomi kai zamu zaba mai biyan bukata ka ƙara ban basira in tsara bai cikana dan shugaba rasulu manzon mu dan amina alimi sahabbai na sa su bai cikana Allah ka sa waliyai har da tabi'ina san riki soyayya gun samaikina rabbi jalla sarki Allah ka sanya Satomi sanadin sa ne baiti ubangida na Najeriya Satomi kai za mu zaba Satomi maso talakawa yan halinka ne yasa na yi bai cikanka jarumin masarkin aiki ana yaba ma na ga al'umma duka na yabo na aikinka shi yasa na yau tattaki ga mai gidana na tsara baitukan ban girma na sa a waka honorable engineer Satomi dan bana yi ja kwananka Satomi na mu yau kowa ya baka cikin halin ka jarin ka wuce magauta babatun a mako raddi ya daga ka zama da shan lillahi ubangijinka shi yasa na doka kiɗa har na rera waka na taho da yan amshi dan siyo yabanka kai wanda baya kishi ni ba na san ya bika dan kai mutum ne mai tausayi na al'umma Satomi kai za mu zaba kan da kai gwarzo radiyar nufe ka ƙauyuka cikin birni duka an yaba ka ana ta yin kuzance domin kyan halinka injiniya Satomi ba kamar ka tausayi ga al'umma gado ka ɗauka jamuje iyaye sun sa maka albarka ga ka mai yawan kyauta duk ana yabanka adali maso talakawa mai gidana Satomi kai za mu zaba Popular sponsor Satomi ba mu canja ka mulki ka zauna kai ta yin abunka sai da mun ka tantance kun ga mun ka dauka bata gurbi yan susu suna ta hauka ba su ja da ikon rabba shine ya baka APC muna nan ƙwar'ar mu ce taka jinjina da kema jinjina ta girma Allah ya ja da kwananka Najeriya Satomi kai za mu zaba mai taimako ga al'umma yau ana yaba ma damana mai alkhairi ake ta nema tallafin ka ya kai musu ko ina da dama kai kake raban taki ga al'umma manoma yan kasuwa jari ka basuwa da dama fannin tsaro da lafiya ka ba da himma sannan ka yi gyaran hanya ga ruwa ma Allah ya kara girma Popular Najeriya Satomi kai za mu zaba ita ka sanno dawi su an yaba ma shi yasa muke son ka arar zaka koma dan gida na girma mai kyauta ta alfarma mai kyautar haji har gida da mota ma kai baka rowa mai tausayi na al'umma zo ka bani mota ni ma na ƙara girma na zagaya ƙasa ta mai gidana tunda ta wata tsufa Najeriya Satomi kai za mu zaba kyauta na san ka riga da ka saba yau bane na farko ba za a cimma karshe ba inuwar talakawa ga da na raba dole ya su barka idan babba sara sassaka ba za su kai ka kasa ba ni sai dai na zo bai ci da ke babba zakin mu babba mai gidana wakar ka yanzu na fara ban san iyaka ba Najeriya Satomi kai za mu zaba na taho da baiti na zana zo gare ka jinjina ta ban girma zana yau gare ka tun da kai kake kishin mu zan yi baka zauna abunka dan kai kyau da mulki injiniya Satomi ba kushe ka sai marar uba ko kuma wanda ba ya kishiya wuri armu yan jere kai za mu baiwa tun da ba mu canja ka gwarzo Najeriya Satomi kai za mu zaba
kula da al'umma ba su son su barka, ga ka mai yawan kyauta duk ana yabanka, mai kida isa sauti dole in ya baka, dan kai garkuwa ne Allah ya baka mulki. Mu kam dai a mulkin mu jere ba mu canja ka, birni da ƙauye mun shaida ka yi aikinka, mun yaba da aikinka, mai ja da kai san ba za yi kirgari ba. Har abinci ko yaushe kana raba wa al'umma, taki da injin da ban ruwan manoma, injiman nikan shinkafa ka bai wa al'umma, mata keken ɗinki su ma ka basu, ga kuɗin su jajari duka kai ka basu, har gida kana kyauta mai gida na, sannan ga kujerun makka ka raba su ma. Allah ya ja kwanan ka 4+4. Aiki ya ba matasa su taimaka wa kansu, har da keke na fema duka shi ya basu, ya ba waɗansu jari su kula da kansu, waɗansu makarantunsu nauyin ya ɗauka, har ƙasar waje oga ɗalibai ya tura, mu a jere mun dace wallahi za mu bi ka, tun da kai mutum ne ka san hake akan ka, 4+4 yan jere ba mu canja ka. Sannata a yau baiti na kaza na ɗauka, na kashin shatima zauna abunka, mulki yayi ma kyau ba mu son mu barka, ga ka adali ne kowa yana yabanka, ka wuce magauta Allah ya ja da kwananka, 4+4 kai ma kai ta yi abunka, bar na santarar kai ne za mu sake ɗauka, rabbana ya ja kwananka 4+4. su kashin taka a sannu gwarzo, mai gida ya ce in yau baitin ka gwarzo, mai son al'umma magautan ka sai sun zo, tun daga ka ga gwamnusa to ya zo, sanatan makashin talakawa kai suke so, bar na santaral ko aina kai suke so, kayi mun gani tun baya ayyukanka, ka gina birnin Borno kamar Abuja. Profesa Baba Gana Umar Zulum, gwamnan Borno, gwamnan mu, kowa ko Allah ya taya ma. Waiwaye adan tafiya zana yi wa baba, gwamna sarkin aiki mun yi mamara ba. Allah ya ja kwanan ka kai ta yi baba, ci gaba tsaro ya samu zuwan ka baba. Adalin gwamna Najeriya ƙasata, ka yi fice ko a ina ana yaba ka, ka yi ayyuka har ma ba su ƙirguwa, titina da dama makarantu haka, asibitoci baba ka giggina so, ga wuta ruwa ko a ina ana yaban ka, ga gudunmawa 'yan hijira kana kulawa, ƙauyuka da birni kowa kai ke ta. Ka dabur sauna abunka, ka yi kyau da mulki kowa yana yawanka, dibbuti na gwamna yanzu ka kai, adalci kake mulkin ka babu san kai, in baka bambanci kyauta ba kamar ya kai, fati ciyaman Ali da Alori, Allah ya ɗaukaka ka da kai da al'umarka, kyan halin ka ya sani na ɗauki baitikan ka gurzo. Mun fatin mu na jera an yaba ka talla ari mai fata na zo da baitinka, adali ne kai ma dole in yi baitinka, tausayi na al'umma babu tun a kushe ka, ga ka ga sato me kai rike talakawa, an jere muna ta yabo na ku tallakawa, dole ne mu yo fahari ba ku samu kokawa, rabbana ya ja kwanan ku muke ta fata.
ciyaman na jere kai ma ina ya baka kyan halinka yasa zan yi baitukanka Umar Gujjatan ana yabo da aikinka yanzu ba batun kushe rabi ya daga ka galawan barma galci marinaka a bayis ciyaman mun gaba kamar ka kyan halinka jarinka kai ne mun ka dauka na ga kuna kishin sato mai gwarzo na jar ai mahaifata ce shi ne ya sanya dole ne da tashi ba batu na jinya tunda mun yi dace da wanda ba ya sanya alkhairi ya shuka ba ya furta karya alkawar cikawa yake ba ya ja baya in akwai irin ka a barno ba hawanya kai kake kula mu kamar 'ya'yan gidanka adale maso talakawa sannu gwarzo na gwarzo inuwar talakawa bar na jere sato mi kai za mu zaba bar na jere sato mi kai za mu zaba